annabi ne gwani ka bani agaji manzan Allah annabi ne gwani ka bani agaji manzan Allah da fari na sako sarki Allah mamallaki na zana yabo gurin manzan Allah dan amina ya tabara ƙara basira a cikin yabona domin na wake sarkin nan mamallaki na Ahmadi annabi ne gwani ka bani agaji manzan Allah kara salati kamarar adadi a gurin nabina wannan da shi kadai kace da shi masoyina domin sa ƙara mun liɗifi a cikin yabona rabauta bani ba haɗari a rayuwa manzan Allah ga tsokaci na kan Mahmud al-Mustafa zanai bayani kan nasararsa ya mutu tafa sai mu ƙara nazari don mu fahimci musu dafa don sai da shi ne a rayuwa zami gaba manzan Allah kai kaɗai ne mai darajar da ba a san ka ba domin idan har an san ka ba za a bar ka ba ni ko na faɗa duk rintsi ba za na bar ka ba duk wanda ya bar rasulullahi zai sha wuya a rayuwa annabi ne gwani ka bani agaji manzan Allah na tuna sanda ka je gurin Allahu mai martaba kaga abubuwa da yawa da ba a san su ba ka ƙura dukkanin wani mai nasara shugaba dan sai da kai muke samun nasara shugaba na a taimaka yau na taho da koko na gurin sharifiya na Fadima ‘yar auta ma'asumiya gani gare ku na zo da ce da ku tausaya da na ƙara matsayi gurin kiya ma'asumiya ‘yar shugaba ya zahara ma duk matsayi kin wuce gaba mai martaba a gurin Allah da shugaba kike da matsayi wanda ba a yi kamar sa ba ki kara tsaye ni kan bin dokokin ku Fadima yar shugaba annabi ne gwani ka bani agaji manzan Allah ku bani hankalin ku don ku fahimci mai gaskiya shi ne ya ba manzan Allah jika dukiya babu kamar sa lallai duk a cikin anbiya Abubakar masoyin annabi ne mai gaskiya gurin rabbana ga Usman shi ma zaki ne ga rabbana kuma ku ganshi sannan zaki ne ga ɗana yayi shidduma a cikin musulunci ba tsana albarkacin manzan Allah ku tausaya don rabbana ku kalli jarumi na shi ɗaya ne akan gaba babu kamar sa ba shi da tsoro don ya wuce gaba sarkin dukannin dakarai ga annabina Umar babu ni ba wanda ya ki ka kaf anbiya har yan uwa annabi ne gwani ka bani agaji manzan Allah ga Ali zaki ne sannan sirkin uba gashi jarumi sadauki banga tamkar ka ba shine ke auren yar autar shugaba
dole ne mutuncin na girman ka don ka ishe ni yin walwala. Annabi namu ne kuma duk rinsi ba za mu barka ba, kana da tausayi imani ba tamkar ka ba, ka sana a cikin jerin sunan da ya wuce gaba, ka ɗauken ka kai ni gurin Allah don arzikin na Fadima. Mahamudu sanni sadauki kairul anbiya, madani nurin Allah ne abul anbiya, antal muradi sarkin kowa gaba daya, ya ɗaba ɗaba ka duban kar da insha wuya da radiya. Annabi ne gwani ka bani agaji manzan Allah, saboda kai mai raba da ma babu shan wuya, ka zo da mu ka tabbu da mu ka je da ni ba wuya. Na tuno ka annabi sai kukan cikin zuciya, ya zanna ganka rasulullah shi akwai batu cikin zuciya. Abubakar madafa ni ne tallafan shugaba, kasa na a cikin jerin baye masu yin gaba, ka ɗauke ni ranar tsayuwa in fi kowa gaba, ka tayar da ni a cikin masoyan ka mutu tafa don rabbana. Annabi ne gwani ka bani